insha Allah in dai gwamnan Sokoto ne, every instinct of my body told me that I'm going to be. Sannan the problem with me is that bari in ga muku wani sirri wanda ba ku san da shi ba. Duk duniya ban taba neman abu ba na rasa wallahi. Babu abu kwaya daya kuma wallahi la'azim ban taba ci karo da taimakon dan adam ba. Iya taimakon da ake masa dai yanzu ina neman hanya ina ne da Allah zan bi in shiga in je wani guri kaza ce in ka bi nan. Amma kuɗi, hanya, link, waye wallahi tallahi bige na ne da research da shiga nan shiga can wallahi duk abin da na dora wa rayuwata na ce ina neman shi wallahi tallahi duka babu abu kwaya ɗaya da ban samu ba. Sai wanda na ɗauko yanzu sabo na zama gwamnan jihar Sokoto, wanda ban taɓa jin current da feelings na cewa zan zama gwamna ba, zan cewa zan samu abu ba a rayuwa irin gwamnan Sokoto. Zan kunna muku hirarraki da kuma batutuwa da shi Soja Boy ɗin yake yi a gaban wannan magana nan tawa, inda Soja Boy yake nuna cewa shi fa baya neman taimakon kowa, sannan kuma gwamna yake nema a wato jiharsa ta Sokoto, inda yake cewa insha Allahu zan zama gwamnan jihar Sokoto. Sai dai duba da yanayin yadda shi Soja Boy ɗin mutuncinsa ya zube da kuma kimarsa a idon mutane, amma kuma gani yake kaman kowa na girmama shi da kuma mutunta shi saboda 'yan kuɗaɗe da ke hannunsa. Menene ra'ayinku a game da irin wannan batutuwa da kuma zantuka da shi Soja Boy yake yi? Za mu so da ku faɗa mana a wurin kunna ku ji har ƙarshe. Hanya, link, waye wallahi tallahi bige na ne da research da shiga nan shiga can wallahi duk abin da na dora wa rayuwata na ce ina neman shi wallahi tallahi duka babu abu kwaya ɗaya da ban samu ba. Sai wanda na ɗauko yanzu sabo na zama gwamnan jihar Sokoto, wanda ban taɓa jin current da feelings na cewa zan zama gwamna ba, zan cewa zan samu abu ba a rayuwa irin gwamnan Sokoto, saboda na san intentions ɗina. Kuma wallahi tallahi ni idan na zama gwamnan Sokoto, in ka san ba za ma ka bi ka'ida da doka ba ko kuma baka son ka nema ka samu ka bar Sokoto, duk wannan rashin kuyan ba za a yi ta da ni ba wallahi. In kuma ka ce ƙarya ne bari in zama gwamnan, ka zo ka ce wai za ku kawo mana wani insecurity a jiha, ko kuma za ku ko America ta ce za ta kawo wannan bala'in, sai dai a ɗauki raina a wannan abun ko kuma in ba kujerar. Haka kawai ganin a nan America din ina zama lafiya kalau, ganin nan yanzu ina tafiya ina sai in je in yi aiki ne zan je in yi aiki, ina sai in je in sho ne zan je in sho, ina sai in je kasuwanci ne zan je kasuwanci. Shugaban ƙasan da gwamnonin da shugabannin bu su dinga tada mana bom a nan garin ba, amma ni a ƙasa ta ba za a bari ƴan ƙasa ta su zauna lafiya ba, sai na ga uban da ya isa. Ba shugabannin duniya bane ko kora wahayi ake yi daga sama in gani. Haka kawai duk wani iskanci arewacin Najeriya, kisa arewacin Najeriya, talauci arewacin Najeriya. The worst part of it ma talauci, jiha ta ita ce jiha da tafi kowace jiha talauci tun daga 2016 har yau, consecutive back to back to back to back to back. Consecutive, do you know what consecutive means? No break of counting. Tun daga 2016 har yau jiha ta Sokoto ita ce the most poorest states a statistic na Najeriya. Gamu da rana, gamu da mai a ƙasa, gamu da wani. Kawai kai da ku bari in zama gwamna fa. Shi yasa nace ni ba zan roƙe ku in zama gwamna ba. Dan ni ba kuɗin ku nake so in zo in dauka ba. Duk abin da zan hau kan kujerar gwamna in dai ba power bane, ba maganan power ba. Power immunity na gwamna ban da shi. Ma duk wani abu, duk wata mota da zan saya ko gida ko abincin ci ina da shi yanzu. Wallahi tallahi ni ba saka za ta kawo ni gurin ba. Zan gyara muku zamani, zan kuma ba ku haƙƙin ku ne, ni abin da zai kawo ni kenan. Shi yasa ni in nazo ba zan roke ku ba, in kun ga ban cancanta ba kada ku zabe ni, ku zaɓi duk wanda kuke so. Haka kawai an maida mutane kaman dabbobi, har mutane sun dawo suna zama a cikin ƙarya. Mutum yana kan yarinya yana zina, amma in ka duba status ɗin shi na WhatsApp, wa'azin Sheikh Jafar ne ko wa'azin Albani ne, tunda su ne aka fi yarda da su. Yana kan yarinya yana zina fa a lokacin, amma in ka duba wasu status ɗin shi wa'azin Sheikh Jafar ne ko wa'azin Albani ne. Wannan wani irin rayuwa ce? No, wallahi ba za mu ci gaba haka ba. Dole sai an canja. Dole sai mun rayuwa irin ta mutane ba ta dabbobi ba. Haka kawai. Wai Malam Silas ba za ka zo ba ne? In ba za ka zo ba in tafi ba, saboda ina ganin ko yanzu na kai kusan awa 1 da rabi fa. Allah ya sa ni lafiya to.
Yau dai gabaki ɗaya gidan nan ba wani ustaz kenan, ba wani imam. Na ɗauka ko za mu samu imam wanda su zo challenging ɗina, tunda aikin su kenan, ba su da aiki sai challenge, saboda sun ga ana ƙoƙarin hana musu cin abinci, saboda suna sacrificing ɗin rayuwar mutane kafin su ci abinci, kuma sun ga ana ƙoƙarin hana musu cin abinci. Dole ƙarya kuke, in dai sayar da bayan Allah ne don ku ci abinci, ana ta kashe mutane kuna faɗa cewa ana zama lafiya, in dai shi ne hanyar cin abincin ku to za ta ƙare. Mu matasa ba za mu yarda da wannan ba. Ko uban da ya haife ni yanzu yana faɗa cewa a ci gaba da ana samun zama lafiya, zan ce ku zagi uban shi, ko uban da ya haife ni ne kuwa. Mutane suna mutuwa kana tsayuwa kana faɗa cewa wai muslim, to ƙasar ta ka bata musulunci ba ce. In baka labari gwamnoni kiristoci a Najeriya sun fi gwamnoni musulmai yawa. In baka sani ba ka je kai ta lissafi. Mahaukatan banza, muslim, to za ka ga muslim, wai baka gadin addini. Da fatan dai kun ji irin zartuttuka da kuma batutuwa da shi Soja Boy ɗin yake yi. Shin kuna kallo in ya fito wato takarar gwamna a jiharsa ta Sokoto za a zaɓe shi ko kuma yaya? Shin dattawan za su goya masa baya ko kuma 'yan mata da samari za su goya masa baya ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku kuma sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ji daɗin kawo muku labaruka daban-daban na arewacin Najeriya da ma na Kannywood baki ɗaya.